bana yau ne ga wata Ramadan wanda yake zama shekara ta 1445 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake daidai da 11 ga uku shekara ta 2024. Mun gode wa Allah da ya raya mu a wannan lokaci kuma mun dawo da malami a halarta zai dora da kan da aka tsaya a bara. Muna addu'a Allah ya ƙara wa malam lafiya da kusan kwana آمين. آمين. A zauna a fahimci karatu kuma a yi lafiya a matsayin lafiya musamman ɓangaren mata wajen muka fi samun matsala a kowace shekara. Akwai zama da muka yi jiya da hukumar masallaci da yin agaji da kuma su hizba ɗin. To an fito da waɗansu ƙa'idoji wanda zan karanta su kamar haka. Na farko ‘yan agaji da hizba da kuma hukumar masallaci suna sanar da masu zuwa da motoci da mashina da su yi haƙuri su daina zama a cikin motocinsu ko mashinansu musamman waɗanda suke zuwa da iyayensu. Wani zai zo da matarsa sai ya zauna a cikin mota za su saurari tafsiri. To ana samun ruɗani wajen iya bambance wanda ya zo da matarsa da wanda ya zo da wata mata wacce ba matarsa ba. Don haka aka yi doka da wanda ya zo da matarsa ya bar ta ta shiga inda mata suke zama ta saurari tafsiri. Shi kuma ya fita daga motar sai ya rufe ya zo inda maza suke zama. In an tashi sai su je su haɗu a motar. Na biyu, duk wanda ya ajiye mashin ko mota to ba zai kamka ba sai an tashi daga rana. In akwai larura da ƙasa zai tashi ala tilas ya tafi to sai da izinin ‘yan agaji ko kuma su hizba ɗin, wato sai ya nemi kiyararsa a wajensu kafin. Na uku, zaman tana sanar da mata su cewa duk wata mace ƙarfe 9:30 to ta yi latti don haka ba za a bar ta ta shiga ba. Duk wata mace idan ta kai ƙarfe 9:30 ko za ta zo ita kaɗai ko za ta zo da mijinta ta ta makara don haka ‘yan agaji za su hankaka su wuce ba za a bar su su shiga su zauna saboda kauce ma waɗanda suke zuwa su yi hira ko kuma su je su aikata bakalar su fake da tafsir sai su zo su ƙarisa ɗan mintunan tafsir ɗin ya zo ya ajiye ta ya jira ta har su saurari minti 15 zuwa 30 sai ya sake ɗaukar ta. Don haka mai zuwa da mace ko mace mai zuwa ita kaɗai ƙarfe 9:30 ba za a bar ta ba. Na huɗu, zaman yana sanar da iyalansu da kar su bar su fito bayan wannan lokaci. Ma'ana miji kada ya bar matarsa bayan 9:30 don ba za a bar ta. Duk wanda bayan 9:30 take masa za ta yi tafsir to ta maka ba ta ƙarya take ba wurin tafsir ba don ba za a bar ta. Na biyar, duk wanda ya zo tare da iyalansa mata to ya sauke su a ɓangaren mata kamar yadda muke gaya. Wannan su ne sabbin tsare-tsare da aka kawo. Sannan inda mutane suke ajiye takalma za a ajiye ‘yan agaji da ‘yan hizba biyu ko uku ko huɗu ko biyar wanda mai ɗauka idan ya zo dole sai ya tsori saboda ganin yadda za su dinga samun sai. Fatan mu Allah ta'ala ya taimake mu ya amfani da mu wajen tabbatar da addinin su kan yadda za mu yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم
وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يوم مسلمي ماذا دماتا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. منايم الله تبارك وتعالى غوديا دي ساكي داو دمو يكاو مدلافير موضوع وانا لوكتي مكا ساكي غاني واتر رمضان منايم الله غوديا اكم وانا سوى دو برني إما چي الله يكاو متن وانا لوكتي النبي كسانشي صلى الله عليه وسلم ينا بركة دمرنا قصحبان سدسوك إسوة الرمضان ينا مسو congratulations سبودا واتو إسوة ونمو تعلمي البركة دوان دا الله يكاوش وانا لوكتي بابو شكا الله يكاوش إندا زي سامو الحيري دا غافرة da kuma karban ayyuka da yantawa daga barin wuta wannan shi muke fata ubangiji Allah ya mana wannan na biyu wadannan dokoki da aka karanta kamata yayi ko wajaba yayi a musu biyayya mutanen nan yan agaji da ake kallon su yan hizba ni dai ba dan kar a ce na matsawa ma da zan ce duk su je su zauna ba na son ma a tsaya a kaina amma in aikin su ne haka ba yadda ka iya amma in ba dan haka ba duk da zan ba su hutu wallahi su je su zauna mutane ne waɗanda suke aiki babu kwabo ba komai ba mai biyan su sun saka kansu ne dan su yi aiki su taimaka ma al'umma su taimaki addini amma duk da haka wasu daga cikin mu Allah ya yi su kamar ba tarbiya zan iya cewa domin a irin wannan gurin ai bai kamata ma ka tada hankali ba ko kuma bai bakalata a ce an yi fada da kai ba hasali ma wannan wata din musulunci yana ta maganganu ba a son musu a cikin sa ba a son daga murya da ifaci ifaci ballantana a kai ga zagi amma sai ka ga idan yan agaji sun ce kai parking anan sai ga kawai ba za kai parking din ba kuma abinda wasu mutane ba su gane ba shine wasu suna kallon kamar duk wanda yake aikin agaji din nan ya rasa aikin yi ne ko ba haka lamarin yake ba wallahi wani mai kudi ne ma a cikin su da kudin sa da shagon sa da sana'ar shi da komai amma ya rufe yazo saboda ya taimaki addini kuma ya taimaka ma al'umma saboda yana neman lada amma sai kai ta masa kallon kamar wanda bai da komai kuma ba haka lamarin yake shi dan adam duk inda ka gan shi kar ka wulakanta shi lokacin sa yana zuwa idan yanzu bai amfane ka ba wata rana amfanin sa zai zo balle waɗannan amfanin su ya zo kowa yana kallon su a fili kowa yana kallon aikin su a fili wanda yanzu kaga ana cewa ba za ka ɗauki mashin ba abinda ake jin tsoro shine in an ce ana karatu kowa ya ɗauki mashin to wani fa zai iya satar mashin ɗin kuma takalma da aka ce an saka wasu a gurin nan ma tsarewa ake tunda mun sha samun complain ana satan takalmar mutane su waɗannan bayin Allah mu kalli Allah mu kalli girman manzo Allah kuma mu ba su haɗin kai su yi aikin dukkanmu abinda muke nema shine tsira wanda ya zo neman tsira bai kamata ya faɗa da wani ba so don Allah muna roƙon mutane a ba su haɗin kai na uku mata da suke can wajen su dama an saba kamar kullum sai an samu ya mutsi da su kuma mutsayane ne dama kamar wani lokacin wai ya mutsa hazo wato sai an samu abin nan da su so su ma muna fatan za su ba mu yan agajin su mata da suke cikin su su ba su haɗin kai wannan shine abin da ya kamata na hudu ana ba ma hakuri ma waɗanda suke zuwa da matan su
tsarin ne ya nuna haka matakka ce amma dole sai ka rabu da ita taje inda ake zama da mata kai ma kai hakuri saboda nan ba wajen cin kasuwa bane da zaka zo da yar motar ka kuma ga ka ga hajiya in an ji maka kyallara idanu ita ma ta kyallara idanu wannan kai hakuri da Allah ta tafi wajen mata ƴan uwanta idan kun koma gida ayi kyallara kyallara amma yanzu kan da Allah ayi hakuri kai ka zo ka kyalle idanu a cikin maza ka zauna ita kuma da je can ta kyalle idanu cikin mata a zauna ni na san a fi fahimtar abinda alqur'anin yake fada amma ba abin mamaki bane ga kaga matarka ku bingire ma kawai da hirarku kuma manta da mu daga nan kuma shedan ya same ku don kuna surutu ana karanta alqur'ani sai ku samu zunubi a madadin ku samu lada to da Allah su ba su yi hakuri yawanci minti 50 muke yi anan ba a cin awa daya ka wuni da ita ka dauko ta amma kai hakuri mana minti 50 ka je can ta zauna kai ma ka je can din ka zauna Allah ba shi in an tashi ku je ku ta yin abin da za ku ayi hakuri da Allah a ba mu ƴan agajin nan hadin kai abu na gaba muna addu'a ta musamman a ita wannan jiha da kuma kasar mu gaba daya da waɗanda suke rayuwa cikin kunci saboda sun rasa makama a cikin wannan rayuwa babu shakka al'umma tana cikin wani hali sanannen abu ne tsada ta yi yawa bayan tsadar ta yi yawa kudin babu su sannan abincin kuma ga yadda yake sannan idan kuka lura babu wani abin da aka kara shi saboda kawai tsadar nan ta yi yawa misali labor da yake aikin gini misali ya dau block ya wuri watakila inda can 1000 yake bashi da 500 to har yanzu masu aikin ba su yi tunanin ma su kara masa ya kai 2000 ba dan an yi tsada har yanzu ana nan a gidan jiya ne saboda haka idan ya karbi 1000 da in ya karbi 1200 a wuni to watakila kwanan masara 300 ne kaga akwai yiwuwar ya saya har ma ya ajiye wani abu to a yanzu kuma idan da zai karbi 1500 to babu inda za ta kai shi kuma ba wani kari haka ma'aikacin gwamnati shi ma dai nake tsammani ba wani abun da aka kara masa to muna ta jin dai jita jita ana cewa akwai wasu kudade da aka sake ni ban iya karatun jarida ba kuma ban iya Facebook ba balle TikTok duk ban iya su ba ban san yadda ake yin su ba amma masu leƙe-leƙe suna leƙawa suna cewa an sassake kudade ban sani ba wanda zai iya wannan bayanin ba sai na faɗa ba ko akwai kudin ko babu amma dai da shawara zan bayar kuma ta yi aiki da na ba mu duk gwamnonin Najeriya din nan shawara shawara ta shi ne yadda suka yi ta zazzagayawa duk wani inda ake da akwatin zaɓe to sun san sunansa kuma sun je gurin kuma gurin ya ba su ƙuri'u mutanen da suke area sun jefa ƙuri'u me zai hana yanzu gwamnonin nan dukkan mazaɓun nan su kawo tukwanen girkin abinci a gurin a kowace mazaɓa a ajiye buhun shinkafa kamar buhu 100 haka misali saboda wannan azumin za su iya suna da kuɗi malam kar wani ya ce mun ba su da kuɗi kar wani ya gaya mun ba su da kuɗi suna da kuɗi ko sun zo sun ce ba su da kuɗi da gangan ne kawai so suke mu ma mu yi shiru saboda sun ce ba su da shi kuna da shi kuna da kuɗi shine gaskiyar magana kuma wannan ba komai bane a ce za a kowane inda ake wurin zaɓe misali yanzu kamar a jihar nan ana da wuraren zaɓe sun kai nawa ni dai ban sani ba
amma in ko ina za a aje buhun shinkafa 100 kuma a aje jarkokin mai 50 a sa katan din magi a gurin a samu wasu wanda suka iya girki ba ta a rinka biyan su su ma su rinka ci daga ciki da magariba a hada take away yadda kuka yi layin jefa kati kowa ya karbi nasa take away din ina jin ai kun yi layin to me zai hana ba za a muku ba yanzu suna da kudi akwai kudi gwamnati kuna da kudi saboda haka ku yi wannan wallahi ina gaya muku da gwamnati nan za su karbi wannan shawara a ce za a yi wannan da magariba kowanne da ya san mazaɓarsa ya je in mutum 500 suka samu idan mutum 200 ne ma suka samu sauran ba su samu ba su yi haƙuri za ka ji jiha duk jihohinsu sai sun ɗauka a dinka cewa Allah ya yi mutanen nan albarka kuma ni ina tsammanin da azumin nan ka zo shan ruwa a baka take away a ciki akwai shinkafa akwai ɗan dankalin nasara a ciki akwai koda dai ba a sa rabin kaza ba amma dai a sa ɗan wani abu haka a ciki kuma da ƴan roban ruwa mai kiran sallah yana gamawa ka tsuguna a bakin masallaci ka cinye ba sai ta jan doguwar sura ba kana binsa ba wani abu da za a yi kuma ba wanda zai ci wannan wallahi bai yi musu addu'a ba hanyoyin shiga aljanna suna da sauki Allah ya ba su saboda haka gwamnati mu ga shawarar mu nan ku kalli yadda mutane suke ku tausaya musu a wannan lokacin domin abin da ya sa muka yi wannan kira a wannan lokacin saboda wato ko ka samu aikin saboda rauni da kake da shi na yunwar azumi aikin zai maka wahala amma in za a samu wannan to za a taimaki al'umma Allah ya sa ni na san za su ji kam sai dai ko aikin ne zai zama amma dai kam wakilansu da suke nan ko dan mita sai sun kai musu ce yau kuma ga abin da ya bude tafsiri da shi dama ya saba to shikenan gwamnati mun saba mu bude muku hanyar shiga aljanna in ba za ku shiga ba sai ku gaya mana mun saba kuma wallahi mu ne masoyanku da muke gaya muku hanyar alheri mu ne masoyanku wani yanzu ya ce maka wai gari yayi kiliya da me yayi kiliya da yunwa amma bai ƙarya suke masu zuwa su gaya maka cewa kaza da kaza da kaza da kaza wannan shine kira da muke da shi na gaba masu hannu da shuni su ma su taimaka a anguwanni kowa ya san wanda ya fi ƙarfi taimaka wata ne na ciyaswa wata ne na neman aljanna talakawa ku kuma ku daina yi ma junanku hasada da mugunta saboda akwai mugunta a tsakanin talakawa wanda suke yi ma kansu kai ma in ƙwallon 200 ɗaya ka mallaka tsaga ka ba mu wanda yake bayanka da wannan Allah ya ce zai maka tausayi saboda ya san kana taimakon ɗan uwanka kuma kana son ɗan uwanka sannan na gaba mutane su yi amfani da wannan wata da azumin da ake da salloli da ake a yi ta addu'a a koma wajen Ubangiji a bar zunubai a tuba ma Allah a roƙe shi yana jin roƙo ka yawaita hasbunallahu wa ni'mal wakil ka yawaita la haula wala quwwata illa billah kuma ka bar aikata zunubi domin Allah ya tausaya mana ya yi mana rangwame amma abu ya kai inda ya kai don haka Allah ya kawo mu al'umma sauki Allah ya ba ta sauki to za mu koma kan karatunmu a bara mun tsaya ne cikin suratul isra kuma muna kan aya ta 90 daidai
bana mun kawo sabon alaramba wanda shi wancan din ya tafi wani abuwai service ko bautar kasa ake kira ko menene amma dai muna tsammanin dawowarsa to da yake Allah ya bani su da yawa kuma alarammomi ne a gidan yawa suna nan amin suna nan da yawa dukkansu kuma mahaddata ne sai dai yanzu wanda yake junior one shine bai dan kammala ba akwai dan junior 3 shi kam ya kammala amma bai gama ba junior ne bai gama ba amma ya kammala mun yi posting din sa a can FMC shi zai rinka jan baki shi kuma wannan yazo ya rinka yi a nan Allah ya bani su da yawa ma kuma dukkan sun haddace saboda haka wannan ni'ima ce wacce wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis ba kudi kam amma dai Allah ya bada karatu yawa saboda haka an samu haddar alqur'ani kaga mazansu da matansu inda ana zuwa da alaran miyada sai in zo da wata ta rera muku anan to amma na san idanu zai yi yawa ba za a zo ba na ga kai hakuri ga wata malam ka san inda za mu tashi ko to bismillah a'udhu billahi minash shaitanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا أو تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار لها تفجيرا أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا أو تأتي بالله والملائكة قبيلا الله تبارك وتعالى يكتوى أنن idan ba a manta ba a tsayuwar mu ta bara mun tsaya ne a inda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa walaqad sarrafna linnasi fi hadha alqur'an min kulli masal fa aba aktsaru an-nas illa kufura ubangiji yace hakikatan mun sarrafa kuma mun jujjuya wa mutane a cikin wannan alqur'ani din dukkan wani misali mun ba wa mutane a cikin alqur'ani amma aksarun nas mafi yawan mutane fa aba sun ki su yi imani da alqur'ani illa kufura sai kafirci kawai suke so shi yasa anan ayar da zamu dora za a ga cewa ta'annuti ne da kafirai suka yi wa manzo Allah ma'ana wasu irin tambayoyi ne na gatsali na izgili wanda ake wa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama dori akan ayar da yace illa kufura ba abinda suke yi sai kafirci daga cikin maganganunsu da kanka zaka gane cewa ba abinda suke din sai kafirci ubangiji ya ce wa qalu suka ce lan nu'mina lak ba za mu yi imani da kai ba ya muhammad hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a har sai ka tsatsaga a gare mu daga wannan ƙasa ka tsaga ta yanbu'an ta rinka bubbugo da ruwa muna gani wato in kai manzo ne sai ka yi mana haka
suka ce aw takunu laka aw takuna laka jannatun ko ya kasance a gare ka akwai wata gona min nakhilin wato na daga dibinai wa inabin da kuma inabi fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira wato fatufajjira al-anhar koramu su zamanto suna bubbugowa khilalaha a tsakanin gonar tafjiran bubbugowa amma haka sannan mu imani da kai aw tuskida sama ko kuma in haka ba ta samu ba baka iya yin gona ka tsaga ruwa yana fitowa ba to tuskida sama ka sarewa mana da sama kawai ka sa sama ta fado kama za'amta alaina kamar yadda kake rayawa cewa idan ba mu imani da kai ba za a yi bada azaba ka sa sama ta yanko yankowa aw ta'tiya billahi wal mala'ikati qabila ko kuma ka zo mana da Allah dungurungun gaba daya ka dauko ubangijin da ya aiko ka ka zo mana da shi wato qabilan ya zamanto muna fiskantar juna muna kallon sa yana kallon mu aw yakuna laka baytun ba karanta wannan ba ko eh karanta mana ko aw yakuna laka baytun min zukhrufin aw tarqa fis samaa'i walan nu'min liruqyika hatta tunzila 'alaina kitaban naqra'u سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا أو يكون لك بيت هو يكسن شيء تتلى دكي واتو أكوي جدا أما كجدا من زخرف الندق أزرفة أو ترقى في السماء كوكما كهو تكين سما مغانك كاتلي سما كوي باتالي دساني باب walan nu'mina liruqyika kuma ba za mu yi imani da hawan ka saman ba hatta tunzila alaina kitaban naqra'u har sai ka sauko mana da littafi wanda za mu karanta Allah ya ce kul ka gaya musu subhana rabbi sarki ya tabbata ga ubangijina hal kuntu illa basharar rasula ai ban kasance wani abu ba illa manzo ne wanda aka aiko ni duk wadannan abubuwan da kuka fara ba su samuwa a gona sai a wajen Allah a waɗannan ayoyi akwai ta'annuti da zamu iya cewa wanda kafirai suka yi har guda shida abu na farko shine tafujura lana min al-ardi yambu'a ka tsaga ƙasa ta tsage mu ga ruwa yana bubbugowa wannan shine wani sharadin za su yi imani idan ba a yi musu haka ba to ba za su yi imanin ba kaga kenan da Allah ya faɗa a inda muka kwana a bara da yace fa aba aksarun nasi illa kufura mun yi bayani a cikin alqur'anin mu inji Allah amma mutane sun ki yadda mafi yawan su sai kafirci wannan maganar ai ta kafirci ne ka zo ka ajiye manzo kace ya tsaga ƙasa ruwa ya rinka fitowa in ba haka ba kai ba za ka yi imani da shi ba wannan ta'annuki na farko kenan ko izgili na farko izgili na biyu da suka yi wa manzon shine aw takuna laka jannatun ko kuma tunda kai annabi ne in dai da gaske kai annabin ne kamar yadda suke faɗi to ya kasance a gare ka akwai gona ta dibiro bai kamata ya zamanto sai ka noma ba Allah ya tsidar maka da gona daga inabi sai dibino a cikinta kuma mu ga ruwa yana yawo a cikin gonar ruwan ya rinka fitowa daga ƙasa yana zazzagayawa ko ina yana bayin gonarka tunda kai annabin Allah ne kuma Allah ya maka gona sai mu gane cewa eh lalle daga wajensa kake
wannan izgili na biyu kenan. Izgili na uku suka ce aw tusqita as-sama, ko kuma ka yanko mana sama, ka yanko sama ta fado, tunda ka ce in ba a yadda da kai ba azaba za ta zo, to ka yanko wannan saman kamar yadda kake rayawa. Wannan ma kalubalanta ne da cewa idan yana son ayi imani to ya nuna nan haka, ya tsage sama ta fado ta yi bayani cewa manzo Allah ne ya ce ayi, in ba ka bara su imani ba. Duk waɗannan abubuwan da suke kawa ba mu yin sa saiwa Allah. Izgili na hudu da suka yi shi ne aw ta'tiya billah, idan ba za ka iya wannan abubuwan ba cikin sharuɗan da muka baka na yin imani da kai, idan waɗancan ukun sun gagara to na hudu ka ɗauko Allah kawai ku taho tare. Aw ta'tiya billah shi ne ka zo da Allah, wal mala'ikati da kuma mala'iku qabilan, wato mala'iku suna gaba suna nuna ga Allah nan ga kuma manzansa, ana fuskantar mutane ana gaya musu cewa ku yadda fa ku yadda fa. Yanzu in ban da kafiri da hauka tsakani da Allah, yanzu Allah sai ya dawo kamar kai shikenan, sai ya zo yana nuna maka yana cewa wannan ni na turo shi, mala'ika kuma yana baka command yana cewa ka yadda fa. Aljanni ma in ka gani yanzu ya za a kare balle mala'ika. To wannan shine izgili na hudu. Izgili na biyar suka ce aw yakuna laka baitun, bai kamata gidajen da annabi yake rayuwa ko gidan da yake rayuwa tunda Allah ne ya aiko shi ya zama irin gidajen kowa ba, a ya kamata kai kam gidan azurfa ya tsuro, a ga gida kawai na azurfa ya fito ya bunkuro gashi da rufi da komai da gadaji a komai, sai a ce wannan gidan wanda Allah ya turo ne, wai sai an yi haka za su imani. A ga tsaurin kan ai yayi yawa ko yayi yawa tsaurin kai da suka sake yi. Aw tarqa fis sama, ko kuma ka hau sama, hawa sama ba da tsani ba, haka kawai sai a ganka fir, wa annabi ya tashi fir yayi sama. To sai suka sake wani sharadi suka ce idan ka je saman fa ka dawo haka kawai ba littafi, muna son sai ka karbo littafi a can, a baka littafi, ba za mu imani da hawanka sama ba hatta tunazzila alaina kitaban, har sai ka sauko da wani littafi na qara'uhu, kuma littafin mu karanta shi mu fahimta. Wannan izgili na biyar kenan ko na shida, wannan shi ne izgili da suka yi. Allah sai ya ce wa manzansa kul, ka ce subhana rabbi, tsarki ya tabbata ga Ubangiji, hal kuntu illa basharar rasul, ai ba ni ne Ubangijin ba kuma ni ba mala'ika ba ne, ai ban zama wani abu daban ba illa manzo ne ni wanda Allah ya aiko ni. Malam Ibn Kasir za mu karanta abin da ya kawo anan na yadda wannan maganganu da aka yi guda shida da ta'annuci da kafirai suka yi yinsu aka yi a mitin aka zauna aka yi shi, kuma Ibn Kasir zai ruwaito yadda aka yi shi ne zai ba mu labarin yadda maganganun suke. Daga cikin waɗanda suka halarci mitin akwai wanda ake kira daga ɗan Abbas, akwai wani wanda ake kira Utba da Shaiba, su waɗannan ubansu ɗayan kuma shi ne Rabi'a, ‘ya’yansa ne. Sai wani wanda ake kira Abbas Sufyan bin Harb da wani mutum da ake kira daga Bani Abduddar da kuma wani wanda ake kira Abul Bukhtari wanda shi ɗan uwa ne ga Bani Asad.
akwai wani wanda ake kira shi Aswad bin Muttalib bin Asad, akwai wani wanda ake kira Asim bin Wa'il. Waɗannan da wani wanda ake kira Hajjaj As-Suhaimi sune ijtama'u suka haɗu a wajen mitin, sai jagoran su wanda ake kira Aba Jahal. An gare waɗannan mutanen sune suka haɗu, su suke fitowa da waɗannan maganganu na izgili. Sun haɗu, ana cewa sun haɗu ne bayan faɗuwar rana, kuma sun yi mitin ɗin ne a gindin Ka'aba, domin lokacin Annabi bai ci garin Makka ba. Saboda a cikinsu waɗannan akwai waɗanda daga baya suka zo suka musulunta, suka zauna a gindin Ka'aba. Sashinsu sai ya bayar da aka yi mitin ɗin takardar bayan taro. Yanzu ana cewa akwai takardar bayan taro ko, wanda in an yi mitin sai a ba ma ɗan jarida, ita zai karanta ya ba da sanarwa ko. To takardar bayan taro da mitin ɗin ya tashi, sashi sai ya ce ib'asu ila Muhammad, ku aika zuwa ga Annabi, zuwa ga Muhammad. Kaga ba sa ce masa Annabi, sai dai kawai Muhammad. So Annabi Muhammad a aika zuwa gare shi. Suka ce fa kallimuhu, ku yi magana da shi. Wa khasimuhu, ku yi jayayya, ya faɗa ku faɗa a tattauna a gaya ma Annabi. Hatta tu'azziru fihi, har sai kun kafa masa uzuri, sai kun yanke masa uzuri. Wato yanzu ana son a gayyato manzon Allah ko, kuna dai ganewa ko. An yi mitin, an ce to yanzu a kira Annabi a yanke masa uzuri don za su ɗauki mataki, bari su gaya masa abin da suke so. Saboda haka hatta tu'azziruhu fi fa ba'asu ilaihi, sai aka aika zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da aka je sai aka ce anna ashrafa qaumuk, mafiya girma daga cikin mutanenka, domin waɗannan su ne jagororin jahiliyar Larabawa. Kadijtama'u laka liyukallimuk, sun haɗu suna son su yi magana da kai, don haka akwai kira da aka gayyace ka, ana son ka zo don a yi magana da kai. Faja'ahum rasulullah sallallahu alaihi wasallama, sai ga manzon Allah ya zo sari'an da gaggawa. Wa huwa yazunnu annahu qad badalahum fi amrihi, abinda Annabi yake da tsammani, yayi tsammanin cewa kiran da yake yi yanzu ya bayyana mutanen nan sun fahimta, don haka ya tafi da sauri. Ina jin da kun gane magana. A tsammanin sa yake da tsammani cewa waɗannan jagororin sun fahimci kira, don haka za su yi imani. Sai gashi nan ya zo. Wa kana alaihim harisan, ya kasance yana da kwaɗayi a kan su yi imani. Bihai, wato yuhibbu rushdahum, Annabi ya kasance yana son waɗannan mutane su shirya. Wa ya'izzu alaihim anatuhum, Annabi tausayinsa ya yi yawa a kan waɗannan mutane, yana son su musulunta saboda su tsira. Hatta jalasa ilaihim, sai gashi na Annabi ya iso yanzu ya zauna a gabansu. Yanzu aka saurari maganar da za su faɗa, kaga dai shi ga abin da ya kawo shi, kuma ga abin da yake da tsammani zai faru. Dan haka yazo ya zauna a gabansu. Fakalu, sai suka ce ya Muhammad, ba sa kiran shi da ya Annabi saboda ba su yarda da annabtar ba. Ya Muhammad, suka ce ya Muhammad, inna qad ba'asna ilaika, mu mun aika ka zo ne ba dan komai ba. Linu'zarak fik, domin mu kafa maka uzuri, mu yanke maka hanzari, don za mu ɗauki mataki kenan a kanka. Wa inna wallahi, suka ce mu wallahi, ma na'lamu rajulan min al-arab, ba mu taɓa sanin wani mutum ba daga cikin Larabawa. Adkhala ala qaumihi,
ma adkhalta ala qawmi ba mu taba sanin wani mutun ya shigo da wani abu akan mutanen sa ba daga cikin larabawa kamar yadda kai ka shigo da wani abu akan mutanen ka wannan maganganun kun ga na barazana ne laqad shatamtal aba suka ce ka zagi iyayen mu an gane wa'ibtad din ka aibata addinin mu kace ba addini ne na gaskiya ba wasafahatal ahlam kace tunanin mu duk tunanin wawaye ne ku ji maganar suna dan haka suna kafa uzuri washatamtal alihata ga allolin mu nan a jikin ka'aba duk ka zazzage su wafaraktal jama'a kuma ka raba mutane fama baqiya min qabihin illa wa qad ji'tahu babu abun da ya rage na muni duk gaba daya a rayuwa ba wani abun da ya rage na mummunan abu face sai ka zo mana da shi kun ga barazana ce ko wato fi ma bainana wa bainaka cikin abun da ke tsakanin mu da kai fa in kunta innama ji'ta bi hadha al hadith suka ce idan ka kasance kawai kana zuwa da wannan zancen ne taqlubu malan kudi kake nema in kudi kake nema abin da ya kawo ka kenan kake wannan jama'ana laka min amwalina zamu tara maka duddukiyar mu hatta takuda aksarana malan har sai ka kasance kafi kowa kudi wannan shigo shigo ne ko idan da zai karbi wannan tayin to ai kuma da'awa ta rushe kenan ko wa in kunta idan kuma ka kasance innama taqlubu sharaf daukaka kawai kake nema wato fi ma fina daukaka kake nema a cikin mu sawadna ka alaina zamu shugabantar da kai akan mu shikenan sai ka zama kai ne mai ba da umurni amma dai ka daina wancan ayyukan da kake wa in kunta turidu mulkan idan ku mulki kake nema mallaknaka alaina zamu saka ka ka zama wanto bai mulki akan mu wa in kana hadha allazi yatik idan wannan abun da kake faɗa mana wanda yake kawo maka wannan labarin bima yatika ri'yan yana zuwa maka ne a mafarki wato tabin aljani ne suka shame ka abin da kake faɗa din nan idan aljani ne ya shafe ka wanda kake kallon sa a cikin bacci kadi galaba alaika yayin rinjaye akan ka yake saka ka kake waɗannan maganganu wa kanu yusammuna tabi' min aljinn suna cewa akwai tabi' min aljinn wanda yake bin annabi wai shine yake sa shi yake wannan kamar kwakwalwarsa ne ta tabu saboda haka sai suka ce idan wannan shine fa rubbama kana zalik mai yiwa zai zamanto wannan abun ne yake damun ka to idan haka ne bazalna amwalana fi talabi tabib zamu baza kudi sai mun nemo likita ya ma magani kaga wannan ai duk abun nan ne ake yi mu annabi sallallahu alaihi wasallam hatta nubri aka min har sai mun warkar da kai daga wannan abun da ya dame ka mun fahimci cewa watakila baka da lafiya aljanu sun taba ka dan haka zamu nemo maka magani fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yanzu manzo Allah zai bada amsa saboda wannan tattaunawa ce wanda aka go yanzu ne gashi sun fada saboda haka sai manzon Allah ya ce ma bi ma taqulun duk abin da kuke faɗa ba ni shi duk abin da kuka faɗa ba shine abin da ya kawo ni ba ma ji'tukum bima ji'tukum bihi yace duk abin da kuka faɗa ba ni tare da shi abin da nazo muku da shi shine abin da nazo muku da shi bana neman kudi a wajen ku la atlubu amwalakum bana neman kudin ku wala sharafa minkum bana neman daukaka daga wajen ku wala almulka alaikum kuma bana son ne mulki akan ku walakinna allaha ba'asani ilaikum rasula Allah ya aiko ni ne kawai in kawo muku sako a matsayin ni manzon Allah ne wa anzala alayya kitaban kuma ya saukar mun da littafi wa amarani an akuna lakum bashiran wa nadhira ya umurce ni da in kasance mai yin albishir a gare ku ga duk waɗanda suka yi imani za su samu aljanna wa nadhiran kuma in kasance mai yin gargadi a gare ku ga waɗanda suka saba mun za su shiga wuta
فبلغتكم رسالة ربنا إسرمكو دساقون أبنججنا ونصحت لكم نامكو نسيها أكم ونن فإن تقبلوه إذن كن كربادة غريني ما جئتكم به أبند نظومكو دشي فهو حظكم في الدنيا والآخرة ونشين ربانكو الدنيا لكم الآخرة إن كن كربي أبند نظوم دشي وكنسا مربو الدنيا وما كنسا مربو الآخرة وإن تردوه علي إذن كوكا مير دشي كوكا كربان أبند نكراوكو دشي أصبروا لأمر الله زنيها أريد أمر دين الله حتى يحكم الله بيني وبينكم هر الله يحكم شيء أكانينا نتكانون أو كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم كوكما كما ريد من زعل الله صلى الله عليه وسلم يفدي وتروى يرسنا شوى فقالوا يا محمد وإن كنت غير قابل منا يندبا يا جوابي با ذاك ساكي دورا مغانا تبيو wancan sharadin kam annabi bai karba ba ya kuma nuna musu cewa abin da yazo da shi shi yake kai naga idan sun karba za su rabauta idan ba su karba ba ba za su rabauta ba to sai suka sake magana fa in kunta ghayra qabil idan ka kasance ba za ka karbi abin da muka zo da shi ba ma aradna alayka abin da muka bijiro da shi muka nuna maka to faqad alimta annahu laysa ahad minan nas kai ka sani ya muhammad ka sani wai in baka karbi wancan abun ba tunda mun kawo wancan kam yanzu ka nuna mana ba za ka karba ba to idan ka ki karban abun da muka zo da shi ai ka sani cewa laysa ahadun minan nas babu wani mutum daya daga cikin mutane adyaqu biladan wadda yafi muƙuncin gari wadda yafi muƙuncin gari wala aqallu malan kuma ba wanda yafi mu karancin kudi saboda makka duwatsu ne kewaye da ita yanzu ne ake ta gyara gyaranta amma guri ne mai kunci ga zafin rana ga sahara ga duwatsu sun kewaye mutane gidaje tsubi tsubi haka shine suke ga mu annabi suka ce to ai ka sani a duniya a garuruwan duniya babu garin da yafi garin mu kunci ba mu da filaye ba mu da layuka an gane kuma mu matalauta ne kasar mu ba ta karban tsoro ba mu da kudi ba mu da komai wala aqallu malan ba wanda ya kai mu karancin kudi mu muka fi kowa karanci da talauci wala ashaddu aishan minna kuma ba wanda ya kai mu kuncin rayuwa muna rayuwa ne ta talauci da kaskanci to tunda ka san haka fasallana rabbuk roka mana ubangijin naka da kace ya aiko ka allazi ba'asaka bima ba'asaka bihi allan da ya aiko ka da abin da ya aiko ka da shi falyusayyir anna hazihi aljibal kage ya masa ya tafiyar da wadannan dutsen ya ba mu filaye nan ma ai kage wata magana ce ta dab wa annabi yanzu ya gaya ma Allah abu da kasar makka ta zamanto cewa filaye sun wadata allati qad dayyat alaina wanda wannan gurin ya tsutsuke ya kuntata akan mu wal yabsut lana biladana kuma ya shimfida garin mu ya shimfidar da arziki ya bude mana filaye ko ina wal yufajjira lana fiha anhar ya tsatsaga koramin ruwa ta zamanto ka anhar sham kamar yadda sham take da abin nan koguna da wuraren ni'ima da komai a mayar musu haka ko kage kenan yanzu idan an musu wannan to sai su biya Allah kenan da karban imani tunda yanzu ya musu aiki amma tunda da haka ne to yanzu ba za su yi ba sai an yi musu wannan kamar yadda anhar koramu suke a kasar Sham da Iraq wal yabu aslana man mada wani sharadi kuma suka ce to bayan yayi mana ya bude ya tafiyar da duwatsu ya mayar da ƙasa koraye shar da ruwa da komai da ni'ima duk mun samu wannan fa shine sharadi wai za su yi imani in ba a musu haka ba za su yi ba sannan sai suka ce banda wannan kuma wal yabu aslana man mada min abaina ka gaya mu Allah naka muna da kakannin mu da iyayen mu waɗanda suka mutu to a dawo da su wannan sharadi ne na wai za su yi imani
وليكن في من يبعث كما ما منا جاء ما كتكين كهكنين نامو ما ودن دزا أداو دسو أداو دقصي بنو كلام سي أن داو دشي شي أتاسو شي الله يتي أفاس كشي شي أن دي أداو دشي إمبا إمبا كبراسي إيماني كيكا دوبيتا أن نتيمالا فإنه كان شيخا صدوقا كاجو شي صوهوني مي غسكيا سو داكا أداو من دشي فنسألهم idan yazo tunda ya taba zuwa lahira ai wata kila ya gamu da ubangiji idan aka taso shi Allah ya dawo da shi me gaskiya ne shi sai mu tambaye shi amma ta kulu akan abin da ka fara shin da kaje lahira kam an gaya maka akwai Muhammad zai zo da gaske wai wannan duk sharadi ne muna karanta kisan ne dan kaji ta'annuti saboda haka kafirin yanzu ma ba shi da irin waɗannan sharuɗan ba shi da shi wannan ta'annutin suke manzo Allah saboda haka sai ka an zo da Usayy ibn Kilab saban shi mutun ne mai gaskiya sannan mu tambaye shi akan abin da ka fada haqqun huwa am batil abinda annabi abinda Muhammad din ne yake fada shin gaskiya ne ko ƙarya ne Usayy yanzu ka ba mu labari tunda kai ka je lahira ai ka gamu da ubangijin nasa a can kuma a gefe guda a wannan magana kuma za a ga kenan sun yarda Allah yana kisa sun yarda mana tunda yanzu kakansu ya mutu Usayy kuma yanzu suna son tunda yaje lahira wata kila ya gamu da ubangiji idan yazo ya fadi magana a gane a tambaye shi shin abinda annabi ya fada din nan gaskiya ne ko ya fa in sanata ma sa'alnaka idan ka aikata abin nan da muka tambaye ka wancan sharadin kan an wuce shi ko idan ka aikata abin da muka tambaye ka to wasaddiqu ka za mu gaskata ka saddaqna ka za mu gaskata ka wa arafna bihi manzilataka indallah kuma daga nan za mu gane matsayinka a gurin Allah yanzu duk ayoyin nan wai ba su yarda da su ba saboda jabbaranci da ta'annutanci da izgili za mu yarda da cewa yanzu kai mai gaskiya ne kuma mun san matsayinka a gurin Allah wa annahu ba'asaka rasulan kuma ya aiko ka a matsayin manzo kama ta kulu kamar yadda kake fada fa qala lahum rasulullah sallallahu alaihi wasallam ga amsar manzo Allah har yanzu a tambaya ta biyu sai ya ce musu ma bi hadha bu'ist ba da wannan aka aiko ni ba inama ji'tukum min indillah ai na zo muku ne daga wajen Allah bima ba'asani bihi da abinda Allah ya aiko ni da shi faqad ballagtukum ma ursiltu bihi ilaykum kuma na isar muku da abinda Allah tabaaraka wa ta'ala ya aiko ni da shi fa in takbiluhu idan kun karbe shi abinda nazo muku da shi fa huwa hazzukum fid dunya wal akhirah shine rabanku a duniya da kuma lahira wa in tarudduhu idan kuka mai da shi alayya izuwa gare ni asbiru li amrillah zan yi hakuri da hukuncin Allah tabaaraka wata'ala hatta ya hukuma Allah baini wa bainakum har Allah ya hukunci tsakani na da tsakanin maganar su ta farko da ta biyu ta saba ko amma amsoshin da annabi yake bayarwa da na farko da na biyu duk ɗaya ne ba su da bambanci saboda ita gaskiya ba ta canzuwa wannan ma kenan yanzu bai karba ba to saboda haka za su sake fitowa da ta'annuti na uku dan dama mun ga muku abubuwa shida ne fa qalu sai suka ce fa in lam taf'al lana hadha idan baka aikata wannan ba fa khuz li nafsika to ka karba ma kanka yanzu fa sal rabbak ro ga ya mu ubangijin ka ka tambaye shi an yab'asa malakan yusaddiquka bima taqul Allah sai ya saukar da mala'ika daga sama idan ka fada shi kuma yana gefen ka yana tsaye sai ya ce gaskiya ka fada yanzu an tsallake duk wani abu an tafi kuma har kan mala'ika saboda haka mala'ika yazo idan ka fada sai ya gaskata wayuraji'una anka ya rinka yi mana muraja'a wato yana fada kana fada yana gaya mana is'alhu ka tambaye shi fayaj'al laka jannat ko kuma shi Allah ya saka maka gona wa kunuzan ya sanya maka taska wa kusuran da katangu na gida
من ذهب وفضة alo kaji kenan a to wannan akwai matsala wallahi akwai matsala wani yana ce wannan saura minti 5 a tashi ya salam ai da mun fadi ta annutan guda 6 sannan mu fitar da durusa da suke ciki wannan shine abin da ya kamata ai amma dai a gurguje shine sai suka ce masa ka tambaye ubangijinka yazo maka da gona ba sai ka nemi abinci ba ga gonarka nan ga gidanka mai doguwar katanga kuma doguwar katangar ta zama ta zinariya da azurfa ya zamanto haka in ba ai wannan ba to ko dai a sarayo mana da sama kamar yadda kake rayawar cewa in ba mu yarda da kai ba za a mana azaba to yanzu mun ki yarda da kai din in zaka sarayo da sama sai ka sarayo da ita manzon Allah ya ce musu har yanzu dai abinda nazo muku da shi Allah ne ya turo ni idan kun karba kun yi imani da shi to wannan shine rabon ku a wannan duniya a kuma lahira idan kun karba shikenan idan ba ku karba ba zan yi hakuri da al'amarin Allah tabaraka wa ta'ala sai suka haura suka sake cewa tunda wannan sharadin ma baka yi ba to abu na gaba shine au ta'tiya billah kai dauko Allah ka kawai ku zo yanzu mun canza mala'ikan ma ba za a karba ba dauko Allah ka tafi da shi ko kafirin da zai daga hannu yace in alqur'ani gaskiya ne in manzon Allah gaskiya ne a masa ruwan wuta da duwatsu kaga ayyan dukan kamar kafiran ma na wasa ake ko wadancan kafirai ulaika humul kafiruna haqqan wadannan sune kafirai na hakika ba ka da shakku ko kai da kake jin labarin su ka san kafirai ne na hakika kafirai ne na hakika wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya bada shaida akan su cewa kafirai ne na hakika shi yasa ubangiji tabaraka wa ta'ala a karshen aya sai yace qul ka gaya musu subhana rabbi kace tsarki ya tabbata ga ubangijina hal kuntu illa basharar rasula ai ba aljani ne ni ba mala'ika ne ni ba ba kuma zan zo da Allah ba ni manzo ne a gare ku wanda Allah ya turo ne muku albishir da aljanna idan kun yi imani idan ba ku imani ba to muku gargadi da cewa akwai azaba tattare da ku so wannan shine karshen waɗannan ayoyi a gurguje saboda mun tsallake labarin saboda lokaci ya zo wallahi ma fitar da wasu abubuwa a ciki na darussa saboda mai taurin kai yanzu ya kamata ya san akwai na gaban sa yawa amma duka da taurin kanka ne yanzu da kake da laushi in dai ka bi wannan hanya ta taurin kai da yin kin imani da Allah to matattarku da kafirai na hakika din za ta zama iya zamantowa daya dan haka akwai darussa a ciki da yawa wanda Allah tabaraka wa ta'ala za mu fitar da su a ciki domin ta'annutin mai ta'annuti ya zamanto cewa kamar gado yake akwai magabata a wajensa wanda yanzu mai yiwa in an gaya maka gaskiya zaka ce kai kai ma ka debo naka tarkacen ka zuba ka debo naka surkullan ka dora to ka sani akwai wanda suke gaba da kai babu abin da ya zama wajibi sai an sallama ma ubangiji a sallama ma Allah a yarda da Allah sannan a ƙarshe muna sake jaddada muku ya ku al'umma cewa ku sani manzon Allah ya ce fitinar mutun a cikin abu uku take fitinar dan adam fitnatur rajul takunu fi thalasa fitinar mutun tana zama a cikin abu uku abu na farko imma fitnatun fi mali fitinar sa a cikin kudi daya kenan fitnatuhu fi ahli imma fitinar sa ta zama cikin ƴaƴansa da matansa wa imma fitnatuhu wato fitinar sa takunu fi jari
ta zamanto cikin makwabcinsa yanzu wannan al'ummar tana cikin fitinar kudi fitinar kudi ne yanzu ya damu al'umma dan haka zaka ga ko nassin qur'ani aka karantawa mutun idan zai kauce wa wannan nassin ya samu kudi to zai kauce masa sai dai wata kila ya ta dan da barbaru ya ce daga baya zai tuba kai ne daga bayan ko Allah ne yake daga baya ko kuma ka samu mata su zame wa mutum fitina rayuwa sa'annan ko kuma fitinar ta zama a cikin makwabcinka sai annabi ya ce me magani magani shine yace tukaffiru hasalatu wasiyam abinda ke kankare wannan fitinar ya fitar da kai daga cikin fitinar shine azumi da sallah to mutane kusan sallah wallahi tallahi kusan sallah kada mutun ya zo kawai ya tayin sallah da ka wallahi ina gaya muku application ce sallah duk application da kake saukarwa a wayarka idan baka iya sarrafa shi ba wallahi ba zai sarrafu ba duk application din da kake saukarwa a waya idan baka san yadda za kai ka sarrafa shi ba wallahi ba zai sarrafu ba dan haka sallar ka application ce zuwa wajen ubangiji ka san yadda kake sarrafa ta tambayar ka ake ka san yadda ake sarrafa ta ka je ka nemi sanin ta wannan wasiya ce wallahi kowa ya san na rantse muku da Allah duk wanda ya shiga cikin kabari wallahi ita ake fara tambaya idan tai kyau shine duk abin da ka sani zai karbu amma wallahi idan ba tai kyau ba annabi ya ce faufau duk wani karatunka na alqur'ani duk wani azuminka duk wani hajjinka duk wani abin da ka sani in dai wannan sallar ba tai kyau ba wallahi sauran ayyukan ma babu su wannan al'umma tana da ganda wajen ta san addini ta tsakani da Allah yanzu wannan azumin da annabi ya ce yana kankarewa da shi da sallah mutane da yawa sai ka daga su ba su san rukunan azumin ba ba su san abin da yake sunnar sa ba ba su san abin da yake farillar sa to ta ya za a yi a kankare maka gashi kana cikin fitina mu ji tsoron Allah abin da yasa Allah ya kawo mu wannan duniya wannan sallar wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ban kawo ku wannan duniyar ba sai don ku bautata mu na rantse da Allah duk wani wanda yake jin wai ba zai je san wannan sallar ba wallahi zai yi nadama bayan ya shiga cikin kabarinsa kuma kabarin nan yanzu mutuwa sauki gare ta da wuri kawai zaka ji mutun ya mutu ku gyara jama'a ku gyara Allah ya sani mun gaya muku Allah ya sani mun gaya muku kuma kun san mun gaya muku ku gyara azumin duk mutumin da ya kuskure ya shiga karkashin wannan kasa bai gyara mu'amalarsa da ubangijinsa ba to ya sani akwai matsala babu abin da yake kai ka kusa da Allah kamar sallah to ba ta da kyau ga cuku-cuku ga ciwa-ciwa ga wane ne mutum ya zo yana sallah ana kada masa garaya wayarsa tana bugawa ta shiga tsakaninsa da ubangiji bai san farilla ba bai san sunna ba bai san ba'adi ba bai san kabli ba kuma a hakan din ma kida yake yi a cikin sallar yana yi ma Allah kida ya jama'a mu kiyaye kan ubangijinka da gaske yake wallahi da gaske yake Allah ba wasa wama khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma la'ibin ban yi sama ba ban yi kasa ba ban yi abin da ke tsakanin ta ba dan wasa saboda haka ba wasa ne kawo mu wannan duniyar ba kowa muna masa nasiha akwai malami a unguwarku yana koyar da qawaidi je ka koya ka je ka koya ai yanzu yara wasu yan shekara uku ana musu damara a sa musu necktie a musu zanzaro a kawo musu akwama a saka musu indomie ai komai a kai su koyan abcd
ina Allah yake ina na Allah yake ko ba ai ina na Allah hatta babban mutum da ya kai shekara 60 bai da cikakkiyar karatun Fatiha mai kyau cikakken Fatiha mai kyau bai da shi ina za a je jama'a waɗannan shekarun a bata su a banza Allah yana jiran kalbil mirsad yana nan a madakata yana jira wallahi mu shiga hankalinmu na rantse da Allah ba a dawowa in an tafi kuma an tafi kenan kada a tafi cikin kuskure jama'a kada a tafi cikin kuskure kada ka kuskura ka shiga lahira cikin kuskure kada ka kuskura ka shiga cikin lahira da kuskure kai kokari ka gyara Allah ya ba mu sa'a اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم إنا نسألك إيمانا ثابتا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حسنا اللهم ارحمنا وارحم آباءنا وارحم أمهاتنا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا من رفع السماوات بغير عمد ترونها استجب دعاءنا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم تقبل صيامنا وتقبل ركوعنا وتقبل سجودنا يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ينا daga cikin ladabi in ana addu'a ka daga hannu dan naga wasu haka suka kifa hannunsu suna zaune sai da aka zo shafa sai suka shafa ai ba zuba maka ba wallahi baka karba ba tunda baka mika hannu ba yawa